Barkanmu da Python 101. So yau za mu ga string operations ko operators. Muna da operators guda biyu. Na farko ana kiran shi concatenation operator, yana concatenating. Za ku gan shi plus sign ne kamar yadda muke da shi na wajen integer da float, wato wajen nambobi. So wannan operator ɗin al misali yana ɗaukar string ne. Mun san string ana same quotation kamar wannan, ko kuma a same single quote ko double quote. So idan ka ɗauki quotation ga wani string nan, ka ɗauki wani string in ka samu su kai closing ɗinsu, wato ba closing bane ba, concatenation ne, zai baka a output ɗinka irin wani abu kamar haka. Wato zai jona su a tare a liƙe da juna, da arafat ɗin da bala sai su zama arafat bala idan ka sa plus tsakanin string. Idan ka sa shi tsakanin nambobi tara su zai yi, amma Python yana ganewa string yana gane integer ko float, ya san irin operation da zai maida shi ya inga yi. Yanzu in ga operating ne as concatenator, saboda ka sa shi tsakanin string ba tsakanin nambobi ba, zai baka amsa kamar haka. Shi kuma multiplication, shi ma idan ka haɗa shi da string, ka ga string ne saboda mun sa mashi double quotation. Da mun bashi ba double quotation zai tsammanin variable ne, da mun bashi ba ko single quotation zai tsammanin variable ne kuma. Amma idan ka samu abu, duk abu da ka samu quotation ko single quote ko double quote, so wannan abu string ne. Mun yi bayanin shi a bidiyo na baya. To sai kai multiply in shi su uku, wato za ka iya amfani da multiplication da string, za ka samu a output ɗinka, tunda mun san ko ina ne output a cikin PyCharm, za mu samu a ta mita so uku. Na mai da nan biyar, za mu ga a ta hitowa so biyar. So wannan shine wasu daga cikin operators da ake amfani da su a wajen string. Tunda mun ga string, mun san ko me string a bidiyon da ya wuce. To bari mu je mu gwada wa'annan a cikin Python editor. So na maka tsaya a darasinmu da ya gabata. Kun ga ina da misalai, ina da variable da arfad a ciki, haka hannan. So yau za mu ga yadda ake amfani da operator. Al misali ina iya zuwa nan sai in ce suna ko menene wannan, ko ina isa full name, sunan variable ne, sai in sa mata abin da zan sa cikin nan yanzu name. A darasin baya mun san variable ce ita ma, mun san ko me ke cikin ta arafat ne. Sai in ce a concatenation in shi da last name. Mun san ko me ke cikin ta bala solawa ne. A cikin last name, a cikin name arafat ne, so shine full name mu. Yanzu idan ce amma printing din full name, yanzu abin da muke so mu gwada muku concatenator operator. Gashi ne yanzu nayi concatenating din arafat da bala solawa, an aje shi a cikin variable mai suna full name. Yanzu an ce ai printing din full name. Printing kuma shi ke samun abu cikin output. Sai mu zo mu tabbata akan file da muke aiki, file 2 ne, mun san shi ne anan. Sai mu danna mai running din shi. Muka danna mai running din shi, zai mana running, ya hito mana da output. Kun ga output din ya hito arafat bala saulawa. Na yi concatenation arafat bala da arafat da bala solawa a cikin full name. So in za ku lura, full name mu arafat ɗin da bala ɗin sun haɗe. So da bala solawa shi ne ya hito daga last name, arafat ya hito daga name a nan sama wajen amfani da concatenator operator da muka gani a nan.
So kun ga idan muna son fili a nan wajen, sai mun ba da fili tsakanin arafat da ke cikin nan da balasola da ke nan ciki. Za mu zo mu sa space ɗin, sai ka sa quotation amma da space ciki kawai, ba komai ciki sai space. In za ku tuna, string yana lissafa space a cikinsa, shi kan shi space string ne. So yanzu space in maka sa wani harfi ba, in maka na goge haka, kun ga na goge space in na jina space, kun ga akwai fili yanzu. Wato kan arafat ɗin da ke cikin name a jona shi da hilin nan, shi kuma filin a jona shi da last name, abin da ke cikin last name kuma balasola ne. Shi ne za mu samu fili tsakanin arafat da balasolawa. Tunda yanzu na sa fili tsakanin su concatenator guda biyu, shi concatenator operator tana jona abin da ke hagunta ne kawai da dama. So space ɗin da yake nan shi ma yana, za a jona shi da hagu, abin da ke hagun shi da dama. Haka last name za a jona shi da space, shi ma name a jona shi da space. Sai mu ƙara ronin muga canjin da za mu samu. So kun ga yanzu suna fahimtuwa da kyau. Arafat ga space sai balasola. Shi wannan space ɗin in za ku tuna can na sa shi cikin wajen last name, amma wajen haɗa su annan yanzu maka sa shi wannan. So wannan shine concatenator operator. So idan kuma za mu ga multiplication operator, alal misali mu ɗauki gender, muna so ta hito sau biyu ko sau uku, muna iya cewa muna iya ɗauko wata variable ɗin muna iya cewa kawai mu ce sample, gwaji, abin da ke cikin gender. Kana iya ɗauko variable haka, kamar daga nan wajen da ɗauko variable ne amfani da ita na gwada. Yana iya zama dole bane ka variable ɗin, tana iya zama ita kanta string ɗin, ita za mu gwada ita, ba dole bane sai variable. Sai ka sa shift 8 wato asterisk ya hito, sai ka sa so nawa kake so a lissa a maimaita ta. Yanzu sai mu sa, bari mu ƙara, ba na goge wannan print ɗin ba, sai mu sa wani ƙasa, sai mu sa m ciki, single ciki, single sample, sorry, shine yake ɗaukar wannan multiplication ɗin string. Yanzu wannan misalin na biyan namu ne na multiplication ɗin string, ana ajiye cikin variable mai suna sample, kuma ga sample ɗin nan mun sa. To sai mu yi running. In za ku tuna ban fidda ba, arafat zai fito, kuma na guda uku za ta fito a ƙasa. Sai mu running, sai muga canjin da za mu gani a cikin output ɗinmu, kuma ga arafat kuma ga guda uku ta fito. So wannan shine ne ake amfani da multiplication. So akwai abin da yake so muku bayani. Kun ga cikin sample, cikin print ina ta amfani da variable. In ina so ina iya fidda wannan, ɗauko ta nan kawai in sa ta cikin ciki, ba tare da na sa ta cikin variable ba. Yanzu sai in fidda wannan, sai in aikin cikin print, sai mu ƙara gani. So ba za mu ga wani bambanci ba, za mu ga yadda hito. Kun ga shi lafiya hito lafiya lau, ba sai variable kaɗai ake printing ba. Operation ɗin da ake ajiye cikin variable ana isa cikin print shi ma. So mun gode, mu haɗu a karo na gaba. Mun gode.